ni kaɗai zan kai shi ƙasa yana cinye shi bai san wa ya taɓa bane ba. Zan je duk ɗaukar da yake zan farauce shi sai na sha jininsa na ɗauki alwashi ke kuma ki shiru ki kwantar da hankalinki zai san wa ya taɓa. Ya riga da ya taɓo ki kwantar da hankalinki Sadi baby sai na sha jininki ya taɓo ƴar gwal ƴar zinare kaf cikin garin nan zai ga ko ni ko shi. Oga Sadi baby yanzu haka tun da ya taɓa min keko ya taɓa oga ko ya taɓo kansa bari an je na gangara na shiga shi kwalkwalinsa sai na sha jininsa na ɗaukan maki alƙawari ba zan dawo ba sai na sha jininsa yana ɓatar da shi. Ba da amma Sadi baby kwantar da hankalinki duk wanda ya taba min ki a garin nan na yaran zamani sai ya san waye ya taba ki yi hakuri kwantar da hankalinki za a ji a ɗau mataki a kansa ba sunansa wani Luka ba waye Luka a garin yaran zamani kwantar da hankalinki ina san waye wazo zafin dai wazo yaran zamani yaran zamani yaran zamani sun canza kuma sun lalace yaran zamani yaran zamani yaran zamani sun canza kuma sun lalace. Ai yaran nan ba sa nan kenan ba ma da ba Luka na rantse da wanda raina yake hannunsa zan fitar da yaran nan gabaki daya mu za su taba yarinya na fara neman su kenan na zo can batta su ma ba sa nan kenan na rantse da Allah na fara neman su kenan daga nan har ranar yawmat tanadi sai na ba kasa ajiyarsa ko shi ko mada ko Luka sai na batar da daya mu za su taba yarinya kogan mu wanda yake ji da mu mai gidan mu maganin kukan mu oga jangun na rantse da Allah duk wanda na yi arba da shi ko na fara nema kenan farautar su zan fara yi ɗai kowanne sai na zubar da jininsa ba matsala. Easy, have a seat Halifa, samu wuri ka zauna. Sadan Halifa, jiya mun je mun zauna da mai girma kwamishina an kai mai karata, kuma na san wanda ya kai mai karata mai girma sanata ne ya zo ne akan in ba shi goyon baya akan ya ci gaba da yin abubuwan da yake so a cikin garin na yaran zamani. Ni kuna nuna masa ba haka ba domin ni na ga masu tsari ba inda ana so a ga daidai a ko ina ne wannan garin namu na yaran zamani dole sai an bi doka da oda inda ana so a zauna lafiya. To na yi kokarin fuskantar da shi haka to shi ya nuna shi ba haka ba shi yasa na bashi girman sa na dawo nan na zuna domin in ci gaba da abubuwan da ya sa ni. To yasa na kira ka mu tattauna akan wannan lamarin ya za a yanzu. Gaskiya yalla bai shawarar da zan bayar ai kawai karbu da mutanen da su da abin da suka ga dama saboda gaskiya yanzu gyara a yanzu da gaskiya ba zai yi ba yalla bai kawai ka hakura shine shawarar da zan baka. Yanzu sa da Malifa kai ma da kanka kake faɗa wannan maganar kake to ba matsala zan duba an gani inda gyara aka turo ne
zan duba an gani. Ok to ba matsala ai haka yafi. Yaran zamani, menene zamani, menene zamani, menene zamani, abin da ya zo da shi ga yaran zamani sun shiga wani Allah ya ja da malam, Allah ya taimaki malam. An fito kenan. An fito Allah ya yi. Allah ya nufa kenan. Magajin malam, Allah ya taimaki. abinda nake so da kai. Na yi ajiya a ɗaki. An kwashe kuɗin marayu ne. Ina son duk irin waɗannan almajiran namu, ɗalibanmu sosai, ka shiga jikinsu. Ka ga waye ke wata ƙara kuɗi a cikin wannan makarantar. Wannan kuɗin da aka ɗaukan mun sai sun fito. Za su fito insha Allah. Ai kaga yanzu sallah ce. Za su iya cewa za su sai takalma da dai. Yawwa, abin da nake so da kai kenan. Amma kuma malam ina so kai nazari. Hanya ba dan malam ne kuɗin nan ba. Kwanakin baya na ji yana fa zai sai kayan kiɗa ba. Haka nake tunani. Zai sai kayan kiɗa. To amma ai babarsu ta ce ba shi bane. To malam baka san za su iya haɗa baki ba. Da ita ɗin aibe ma kuɗi. A lokacin fa ita ma ta ce ka ba ta kuɗi ka ce na marayu. Za ta iya ita ma haɗa baki da shi da ita. Na ɗina da kai akwai nasibi. Shi ne ka san ba ƙaunar ka suke sosai ba. Akwai nasibi. Shi ne malam. Kuma ni katangan marmara ce. Shi ne ai. Bugawa da nishe. Kai ba gaba da gaba ba ko ta baya sai ai. Shi ne ai Allah ya ma albarka. Malam Allah nake so da kai shi gidan dan dinka sa ido a gidan. Can almajiran dan dinka sa ido. Wani daga shi wanda naga ya fiye kashe kuɗi wallahi ya zo hannu malam. Shi ne kawai. Wallahi mun ragargaza. A kamo mun shi. Shi ne a gidan duhu za a sa shi ma. A mata wada. Shi ne yace aka yi wa autan malam. Ba ga yayin da an nema an rasa ba. Abda shi zai dawo ne. Ai ban yi ni a autan malam ya dawo ba. Na ji ya dawo. Kai ka shuka shi. Na cilla shi. Shi ne malam. Shi ne ai. Aikin ka yana can malam. Na cilla shi. Wallahi isa nake son ka. Ban yi ni a dawo gidan nan bane amma a yau in na so ya dawo. Yau din nan zaka gan shi. Na gode malam. Allah ma albarka. Sau da kana yana a zo ofis na yanzu nan yanzu nan ba matsala. A wayewar garin yau ne a cikin garin yaran zamani aka kama wasu yara guda biyu bisa zarginsu da haura gidajen mutane wanda tuni hukumar 'yan sanda suka yi awon gaba da su zuwa gaban kuliya domin fuskantar girbar abin da suka shuka duba da yanayin kankantar shekarunsu da bai wuce 12 zuwa 13 ba. Alƙalin kotun garin yaran zamani ya yanke musu hukuncin shekara ɗaiɗai a gidan kaso ko kuma tarar naira 500,000 ga kowannensu. Wannan kenan. Your Excellency me ya faru? Ina wannan kwangilar ta ganin yaran zamani wacce gwamna ya bayar. Okay, I remember. Ta buwar da makarantun nan. Yes. To shekaran jiya nan na idan mun zauna mun yi magana da gwamna a ɗaukar gida ya ce lalle ya kamata a yi ta. Kuma yana da kyau a ce gaskiya an yi ta duk yadda ma za a yi ta a tabbatar an yi ta saboda muna so mu sai ya ƙara ma gwamna. Ka san me na ma tuna da wani abu. Gwamna yana da saurin mantuwa. Kawai ka kawo min hotuna na wani gurin kawai da aka yi za mu je mu nuna masa mu sai masa so aka yi. In dai ba wai ya tuna ba gaskiya zai manta idan ya so kaga sai ya dare mu. Dan ina son mai bilibin da mu in dai kuma ya bilibin shi kenan an gama. Ka gane ai. Nice this advice. Tabbas wannan shawara ta yi. Ka san shi gwamna idan muka kai mai fake paper nan
kawai da ya accepting ya karba ka san ba duba zai ba. To shi ma already in ya accept kawai in ya karba yes kawai a matsayinsa confirm an riga an yi complete this work ɗin nan kawai ya riga ya yi. Kawai na san maybe next another kwangila ta karuwa kaga zai yi quickly so ya ba mu kwangila na magana tattabe ta. Wannan ma ya yi kawai a ji a zartar ta haka normal zai yi. Ya kamata ko ya wutar ne kamar sai mu kai wasu. Wannan ma yi wannan baka da damuwa da wannan. Da excellency. Allah mata da haka. Kuma ta ayi mutuwa ce. masu sha'awar watsa bakinsu da kayan kwalamushiyar ta shere ta ku zo ga albashirinku abban sadiki yake kawo muku da haɗe-haɗen alawuka kai har da cakuleti kwakumeti da goruba kai har da biskit alawan madara mafai donald kullisuwa abban sadik farin cikin masoya ba a nan ya tsaya ba kai har da iloka da dilin kala-kala don haka masu nema akwai delivery da zai kawo muku duk inda kuke bukata ga masu neman ɗaiɗai ko tsari abban sadik farin cikin masoya yana zaune a unguwan matasa da ke daba'i ko kuma a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka 0708851562 ko kuma 07084804807906 kar ku manta abban sadiq farin cikin masoya nema a bani ita ba. Albarka Provision Cosmetics and Jawaris. Me kika ce? Albarka Provision Cosmetics and Jawaris. Ina al'ummar kanan dabu ga wani katafaren shago wanda ya kawo muku kayayyaki iri daban-daban. Bangaren kayan abinci suna da nau'ika kala-kala, kayan shayi, sabulai masu kamshi da omon wanki, kifin gwangwani domin tada komada. Bangaren mata 'yan kwalisa an muku tanadi na musamman na mayukan shafawa, turaruka, sarƙoƙi kala-kala da ma agoguna na maza da mata, haɗi da zobuna na 'yan birni. Kayan kwalliya masu kyau da inganci kuma duk dai a cikin sauƙi da rahusa. Wannan shago na nan a unguwar Daɓai Kawash na biyu, duk dai a jihar Kanan Daban Najeriya. Ku dai ku tuntuɓe su ta kan lambar waya kamar haka 0708239413 ko kuma 0916705324. Albarka Provision Cosmetic and Jewelry shi ne ya dace da bukatunku na yau da kullum. MG Boy Recorder. MG Boy Recorder. MG Boy Recorder. A wayewar garin yau ne a cikin garin yaran zamani aka kama wasu yara guda biyu bisa zarginsu da haura gidajen mutane wanda tuni hukumar 'yan sanda suka yi awon gaba da su zuwa gaban kuliya domin fuskantar girbar abin da suka shuka duba da yanayin kankantar shekarunsu da bai wuce 12 zuwa 13 ba. Alkalin kotun garin yaran zamani ya yanke musu hukuncin shekara ɗaiɗai a gidan kaso ko kuma tarar naira 500,000 ga kowannensu. Wannan kenan. Yaran zamani. Ya aka yi mutumi na? An yi lafiya ya lamura ya ranar nan kuma ya ibada. Ina wata bakuwa zai yi kuma a gidan masu kuɗi ce. So nake a kawo mata duk wani abubuwa da ta ci normal ba zan da ji kunya ba. Ita mun yi wa da ita ni ba na son na ji kunya. Za ka haɗo min kayayyaki saboda za ta sha ruwa a wajen ha komai a kawo mata. An jima ta shigo a wajen ha ta sha ruwa. To duk a haɗo min wannan kalar kayayyaki. Manyan kaya. Manyan ba ƙaramin kaya ni ba na aika da ƙaramin kaya. Wasu manyan biskit irin su diris lemo duka a haɗo min.
da abubuwan da yawwa su manya kenan manya kai ai ba na lissafin ƙananan kaya me ne harka ta da kuɗi ba na magana ƙananan kaya duka ka haɗo mun ko na nawa ne amma kaya mai tsada ba na son ƙaramin kaya in ka haɗo mun sai mai lissafi nawa ne. Yauwa yanzu kaya ka yauwa ga kayan na ɗebo to ba matsala lissafa su daga nawa ne to yauwa lissafin ka naira 15,000 15,000 ci na'am 15,000 ba matsala kar ka damu amma kana karɓar transfer ba ka shiga ana karɓar da ni ka san duk wani harka da kuɗi ba na son in yi kai na'am akwai yauwa transfer ce yauwa ba matsala ran ba ka ATM ɗina sai ka cire ya aka haka 200 ne a ciki 200 ko dai 200 200 naira 200 200 ne a cikin wannan na'am 200 wannan ba an cewa shi ba na gaya mai je da yamma na siyan mata wata mota muka da shi zai tuwo mun miliyan biyar ya yake so dinga maka ba na son harkar tsaranta na kusan duk wata harka nan ya harka ce ta kuɗi yaran zamani yaran zamani yaran zamani sun canza kuma sun lalace yaran zamani yaran zamani yaran zamani sun canza kuma sun lalace su ne shaye-shaye har ma a wayewar garin yau ne a cikin garin yaran zamani aka kama wasu yara guda biyu bisa zarginsu da haura gidajen mutane wanda tuni hukumar 'yan sanda suka yi awon gaba da su zuwa gaban kuliya domin fuskantar girbar abin da suka shuka duba da yanayin kankantar shekarunsu da bai wuce 12 zuwa 13 ba alkalin kotun garin yaran zamani ya yanke musu hukuncin shekara ɗaiɗai a gidan kaso ko kuma tarar naira 500,000 ga kowannensu wannan kenan. Daga yara ƙanana da ba su wuce shekara 12 zuwa 13 ba amma ka ji abin da suka aikata gaskiya wannan garin namu na yaran zamani gaskiya yara a cikinsa dole sai mun tashi sai mun jajirce akan wannan abu a su yara ƙanana ma Allah shi kyauta. Hello mutumin ya aka haka ne ina kare da Allah ba na son wasa ka san wasa ne yasa wancan muka je police station da kai ku na dan zo dan karamin store ne a cikin layin mu irin sai da kayayyakin nan na dan zo na hada kuma kayayyaki na ba da ATM za a cira an duba an nuna kamar naira kudin ma da aka faɗa ma Allah ya saba mutane na ji kunya yawa kamata a faɗi wannan kudin ai sai in ji kunya to gaskiya ba na son wannan matsalar wasan mun yi da kai naira miliyan da za ka turo mu kuma ka ce za ka turo mun tun ɗazu yanzu za ka zo sai yaya haka ina jin ka ba matsala ka abu minti da ka faɗa yanzu za ka turo mu na san mai sito din na san shi ya san na aboki na ne ba matsala dukkan ne kuɗi muka zama da shi a garin kuɗi ai dole ka canja abokai haka yi na san wa kasu mun na gudu yawan mutumi na kaka da ma ai wanda ba ATM da ya bane yanzu wannan gashi a gwada ka gane ka jira na san akwai kuɗi a ciki ka gane sai ka cira normal da normal kuma sai ne sabida ka gane mutane ne ba su yau kansu adalci ni harkar kuɗi in ta haɗa mu da mutum ina raga mai amma wallahi in ya kai ni mukuwa sai neman hukunci ya wasa $150 150 150 ko dai 150 duba dai 150
zai ce in ko ba na ɗauko ba kuwa. Yawa abokina, ka san me nake so da kai? Na. Harkar kuɗi mutumi na dole mutane a daina da saboda kaya fa kayan kuɗi motsa na fita miliyan 8 a sai ma da ita miliyan 5 amma kai mana wasa. Ka san yanzu me nake so da kai wa'annan kayan. Nake son su ka tura min su a leda in ka tura min su a leda ko da gida ne ai ina da number account ɗinka. In muka je zan turo mata an turo min zan ma iya turo ma da naira 20,000 ko wata ran da na karɓi naira 5,000 saboda kai ma wannan abin da muka yi kamata ya ko 5,000 ce. Kai ba ka dinga adda. Sai na ji ka ba ma. Kudi suka zo barin nan za ka yi. Bakin haura kai jigi ban je Amerika ban buɗe babban shago. Ba matsala na gode sai na ji ka. Jimina ai ni haɗuwar da kai da ni kawai daraja ce Allah ya kawo da kuma za ka ci albarka kuma za ka ci kuɗi a cikin kuɗi. Idan ya kake gani inda zan gama lissafi na ku in na zo ma ya kawo ne modikai zai shi. Ba matsala. Amma saboda kai ce mu dinga ba modikai. Ba matsala. lissafa kuɗin nan saboda yanzu malam yana zuwa ganin ina lissafa kuɗin nan sai ya ta uwa kuɗin sa ne warin da aka ɗiban mai in baka bakan gano ne ware na warewa na azumi azumi Yaran zamani yaran zamani yaran zamani yaran zamani yaran zamani biyar shida bakwai takwas tara goma Assalamu alaikum yan uwa da abokan arziki ina waɗanda suke so a tallata musu manhajar su to ga dama ta samu idan kana so a tallata ma manhajar ka ta kasuwanci ko wani website naka zaka iya mana magana ta business online ta number waya kamar haka ko kai mana magana ta WhatsApp kamar haka ga masu son kuma shiga cikin wannan shiri namu mai suna yaran zamani nan ma kofar ku a buɗe take zaka zo zaka cike form kai ma ka same mu ta number waya kamar haka mun gode